Sunana Yarima Usman Shettima, ɗan takara na Zone 2, wato Kaduna na tsakiya kenan, na Senate insha Allah. Ka sake kiran manema labarai. Mm. Menene dalili? Dalilin kiran manema labarai da na yi shine don in ƙara jaddada goyon bayan mu ga fati da kuma godiya ga ita uwar jam'iyya ga baki ɗaya na ƙasa da kuma na jiha da kuma shugaban ƙasa da gwamnan Kaduna State da suka tabbatar an yi adalci ga 'yan yara ko 'ya'yan jam'iyya ga baki ɗaya na ƙasa ma ga baki ɗaya, saboda kiran da muka yi ya sa an farga, saboda wasu sun nemi su ɓata harkan tafiyar gwamnatin. Allah ya sa kuma aka farga muka yi kira aka amsa kiran mu, so don haka muna godiya ga uwar jam'iyya ga baki ɗaya da kuma shugabanni ga baki ɗaya. Muna godiya da wannan amsa kira da suka yi, alama ne na cewa za mu na adalci kuma muna sa ido in Allah yadda, muna fatan hakan ta ɗaure. Dama wannan kira ne kuka yi. Kiran da muka yi shine muna da raɗe-raɗin labarai daban-daban iri-iri, za mu an kaso mu jin labarai kuma a siyasance yana tafiya kaɗan-kaɗan, to in ba an yi ƙoƙari an dakule shi ba, akwai alaman kuma zai iya tabbata cewa haka yake. Na tunanin cewa akwai waɗanda suke suna da alfarma daga fadin shugaban ƙasa, an riga musu alƙawarin za a basu tikiti. To kaga duk inda aka ce kuma an samu irin wannan matsala, kaga ba harkan demokradiyya. So mu kuma waɗanda muka fito ne, an haife mu a cikin demokradiyya, mun girma cikin demokradiyya, kuma babu abin da muke da muka sadaukar da kanmu akai da ya wuce fafutukan ita kanta tabbatar da ɗaurin ita demokradiyya. So duk lokacin da muka fahimci cewa akwai wani abun da zai zo ya zama barazana ga demokradiyya, sai mun ga yadda ƙarfin mu ya ƙare. To shine sakamakon haka muka yi abin da muka yi, Allah ya sa kuma aka amsa. Saboda rashin amsawan da ya kawo illa da yawa ga ita kanta jam'iyyar da kuma shugabanni. Su kuma 'yan jam'iyya wani irin kira kuka yi a kansu? Kira da muka yi a kansu shine mun gode ma Allah da yake an riga an amsa wannan kira, kuma gwamnati ta nuna cewa lallai tana buƙatan a demokradiyya ta ɗaure a Najeriya. So muna kira da 'yan jam'iyya kuma su bada goyon baya ga gwamnati a ci gaba da tafiya, kuma a ba fati goyon baya da suke buƙata iya gwargwado, har Allah ya kai mu ga nasarar abin da muka sa gaba. Me kuke sa rai ga jam'iyya musamman a duk wani lokaci da ake ciki? Abin da muke buƙata a jam'iyya yanzu a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyya, muna buƙatan a yi mana adalci. Adalci shine ita kanta jam'iyyan ba a haɗa ta dan komai bane illa dan demokradiyya. So duk lokacin da aka ce an samu barazana da abin da zai dakule abin da yake a bayyane, za a kawo wani tunani ko wani ra'ayin wani, to za a samu mushkila a jam'iyya. Saboda in ka duba tarihin baya, PDP ta yi shekara 10 tana mulki. Me ya kawo mata matsala shine imposition of candidates da ta yi. Suka dinga ɗora wa mutane waɗanda ba mutane ke buƙatar su ba. Shi ya karya PDP. Aka sake dawowa kuma zaben da aka yi na 2023 na baya, in ka duba APC na Kaduna misali, ta rasa abin nan sanatoci guda uku gabaki ɗaya. 'Yan majalisu da yawa an rasa su, su ma irin wannan kama karyar da tsohon gwamnati Nasiru El-Rufai ya yi, shi ya kawo mata cikas. So muna ganin cewa yanda tafiya take, kuma da yanda gwamna yake na Kaduna, wanda na san shi, ya san ni na san shi, yanda kuma shugaban ƙasa yake na san shi ya san ni, da irin gudunmawa da muka bayar na tabbatar da ita ɗaurin kai ta ita kanta demokradiyyar a filin daga, na tabbatar ba za su yarda a yi babakere ba, a yi wasa da abin da dukkansu kowa ya bada gudunmawa, ya sadaukar da kansa da rayuwarsa da jininsa. Duk mun san wahalar da muka fuskanta, kalubale. Wannan abu ne wanda yake dukkan suna da rai za su iya tabbatar da haka, an yi wannan gwagwarmaya kuma mun ga abin da muka gani. Har Allah ya kawo mu inda muka zo, saboda haka duk lokacin na ga alaman wani abu zai zo ya shiga hakkin ita kanta demokradiyya, yanda ka san ana yanka mun jiki haka nake ji a jikina. So haka kuma na tabbata a zuciyarsu su ma haka suke ji. So dan hakan ban da shakka ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu da Malam Sanata Uba Sani, ina tabbatarwa in Allah ya sa da kuma irin da zamu bada gudunmawa demokradiyya da ta ɗaure a Najeriya, kuma za mu ci gaba da yi. Kiran da nake musu shine su kwantar da hankalinsu, dama hankalin jama'a ya tashi, 'yan jam'iyya musamman hankalinsu ya tashi, saboda suna so su ga cewa sun zaɓi abin da suke so. So kuma wannan barazana da ya zo da wannan labari da ya zo ya sa sun shiga cikin wani yanayi, hankalinsu ya tashi. To kira da na yi da Allah ya sa aka amsa, kuma da wasu abokan aiki da suka taso aka yi magana kai, Allah ya sa yanzu mutane sun samu natsuwa. So da haka ina ƙara kira gare su, sai hakuri su ci gaba da ba jam'iyya goyon baya. Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya ba mu dama, Allah ya kai mu rai da lafiya inda zamu je primaries namu. Mu yi primaries in Allah ya ba mu nasara, kuma mu dora daga inda aka tsaya, mu ci gaba kuma da abin da muka. Allah ya sa kuma mu yi nasara, muka yi nasara. Ba abin da ke gaban mu da ya wuce mu ga yadda zamu taimaka ma al'umma, mu tabbatar da demokradiyya ta ɗaure, kuma mun yi abin da al'umma suke buƙata. Shine kaɗai a gaban mu. Kusan tsawon shekara guda ko sama da haka aka ɗauka ana wannan tafiya na capacity building, shirin neman sanata a Kaduna ta tafiya. Me kuke jin al'umma na cewa ne kan wannan tafiya? A'a, ai abin da kuma muke jawo wurin al'umma illa ba abin da ya wuce illa godiya
da maraba da zuwan wannan sabon tafiya. Tunda na farko dai ba jam'iyya ba ce ita capacity movement, ƙungiya ce na na wanda ita an haɗa ta don ta tantance waɗanda ya kamata su fito takara. Ni kaina ɗauka na suka yi. In fact, ba ni na nema ma takarar ba, capacity ta sponsor na ta kawo ni, ta nuna ma duniya can tana buƙatar in fito in yi takara. Don haka kuma na fito, kuma ina biyayya ga tafiyan capacity movement, kuma shugabanta yana nan na ƙasa, Shehu Sani Sado. Yana nan yana ƙoƙarinsa, kuma ba ma a nan Kaduna ya tsaya ba, har ƙasa wasu jihohi yanzu sun fara shiga suna aiki, saboda suna so ma su fitar da mutanen da suka cancanci a zaɓe su a wannan zaɓe da za a yi na gaban nan. Saboda in ka duba yanayin yanda ƙasan take buƙata, yanda ƙasan ke tafiya, tana buƙatar a samu mutane wanda suke jajirtattun mutane ne, masu tunani ne, masu kuma tausaya ma al'umma ne. To capacity tana duba wannan criteria ɗin, ta tabbatar ta fidda ɗan takara. Yin hakan shine suka ga cancantar ni ma in fito in yi takara, suka sponsor na haka ta ga inda na kai yanzu. Saboda ai ba jam'iyya ba ne, inda jam'iyya ne za a daƙule ta a ce a'a ai party bata fara campaign ba. Ita ma ba campaign ta yi ba. Zaƙulo ne ta yi, kuma tana kan zaƙulo mutane da yawa, kuma ta zaƙulo ma gwamna, ta zaƙulo shugaban ƙasan, kuma na tabbata za ta cigaba da zaƙulo ƙarin waƴansu jigogin mutane wanda za a yi wannan tafiya da nasara. Allah ya tabbatar mana da alheri. Bata taƙaitu a jihar Kaduna ba kenan. A'a, ƙasa ne gabaki ɗaya. Ai shi shugaban president ne general, akwai kuma wanda yake da hakkin North West, akwai wanda yake da hakkin North East, akwai wanda yake da hakkin kuma North Central. Akwai kuma structure da suka yi setting, akwai deputy national chairman, akwai vice chairmen na zonal ɗin gaba ɗaya guda uku na arewa gabaki ɗaya. So kuma suna expanding ma za su kai ƙasan gabaki ɗaya. 6 geopolitical zones ɗin suna buƙatar su sani structure, don na san shugaban ma ya yi tafiya nan bai wuce nan sati biyu da ta wuce ba, ya je Osun State, ya je Lagos, suna kuma haɗa structure wanda za su yi na kudu maso yamma ko? Yawwa. So na san abu ne na ƙasa gabaki ɗaya. Muna godiya. Yawwa.